Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel mai albarka ta KKT Arab TV. ‘Yan uwa a yau mun zo muku da wata muhimmiyar addu'a wacce idan kana yawaita karanta ta Allah zai kare ka daga sharrin maƙiya mutum ko aljan ko ƙarfi. Insha Allah ta'ala ko mota ka zo shiga ka karanta wannan addu'a, in motar an rubuta za ta yi hatsari Allah zai hana ka ka shige ta, in ma ya baka ikon shigarta zai kare ka ko da ta yi hatsari. Insha Allah za ka fita lafiya da ikon Allah da izinin Allah. Sannan ba zan manta ba, a cikin garin Katsina can kwanaki da daɗewa an yi wani boka da wani malami sai cacar baki ta haɗa su. To shi bokan kowa ya san shi wurin ba a taɓa shi a kwana lafiya, amma da cacan baki haka maganganu na baki suka haɗa shi da malamin. Ya ce ma malamin ya je zai gani, malamin ya ce insha Allah ba zai ga komi ba sai alkhairi. To da bokan ya je ya ci gaba da gabatar mai da abubuwa na sihirce-sihirce, shi kuma malamin ya dage yana ta karanta wannan addu'o'i, yana ta karanta su. To sai dai aka waye gari babu boka saboda ƙarfin waɗannan addu'o'i, saboda dukkanin abin da bokan yake yi sai bai zo ma malamin ba, sai Allah ya maida mai da abin shi. Don haka wannan addu'a tana da matuƙar muhimmanci. Za mu jima ana mata take da sab'u munajjiyat. To kamar dai yanda wannan addu'a take, za mu ji wasu ayoyi ne daga cikin alƙur'ani mai girma. Bismillahir rahmanir rahim. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضري أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمتي قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. iyana in dai insha Allahu kana daurewa a kullum kana yin wannan addu'a sau ɗaya a rana, to insha Allahu Allah zai kare ka ga dukkanin wani sharri ne na mutum, sharri ne na ƙarfe, sharri ne na aljani. Da so samu nema ka daure hadda ayoyi na 10 na farkon suratul kafi, wato ayoyi 10 na farkon suratul kafi, su ma ka daure ka ringa biya su. To insha Allah kana biya su kana karanta waɗannan ayoyi masu girma, to insha Allah ba dai mutum ba, ba dai wani aljani ba, ba dai wani boka ba, insha Allah
duk fi ƙarfin dukkanin wani sharrin mai sharri da izinin Allah. Allah zai kare ka, zai kiyaye ka. Don haka yana da kyau mu riƙi waɗannan addu'o'i, kada mu yi wasa da su saboda matuƙar muhimmancinsu. Saboda sau da yawa kana can kana huɗuɗinka, wani na can ko wasu na can suna jin zafinka, suna maka wasu 'yan jefe-jefe da wasu abubuwan da ba a rasa ba, ko kuma ka guji bakin mutane kaɗai ma ya isa. To don haka amma idan ka lazimci waɗannan ayoyi kana karanta su, to da izinin Allah ba dai bakin mai baki ba, ba dai jifan mai jifa ba, insha Allahu da izinin Allah. Ko da an maka jifan, ka yi tawassali da su, ka ci gaba da karanta su, insha Allahu ana samun waraka. Mun gode da kasancewa da wannan channel mai albarka, sai mun sake kasancewa a wani lokaci na gaba.